Abba uban gawuna wato sabuwar waƙar da wato Dauda Kahutu Rara wato yi wa wato Yusuf Nasiru wato Abba gida gida wato inda yake cewa Abba uban gawuna mai farin gemu. Shi dai Rara Allah wadai da halin wannan nashi. Ɗan siyasa ne inda wato tsoka take zuwa. Shi Rara kada ku ga laifin shi wato shi mawaƙi ne kuma wato yana yi ma duk wanda yake ganin zai bashi maƙudan kuɗi kuma yana yi ma wato wanda ke sama mulki kuɗi. Wato tunda sun cewa Abba gawuna wato ya bashi kuɗaɗe da dama amma ina Dauda Kahutu Rara hakan bai hana wato ya juya wato Nasiru gawuna wato baya ba. To mai sauraro ka shirya tare da Naziru sarkin waƙa wanda Naziru uban Rara ne wato inda ya dawo jam'iyyarsu wato ta Abba gida gida. Wato dama Naziru ya fito yana cewa insha Allahu adalci zai yi kuma gaskiya za ta yi halinta, adalci zai yi nasara wato kuma hakan ya yi insha Allahu wato inda aka baiwa wato Abba gida gida kujerar gwamna daren dam yake zanne yanzu a jihar Kano. To mai sauraro kada ku mance mun zo muku a sharhin wannan waƙa a gurguje wato ta Abba uban gawuna wato inda Naziru sarkin waƙa yake Allah wadare wato da halin Dauda Kahutu Rara. To wannan fitacciyar waƙa dai in sharhi wannan fitacciyar waƙa ba a yi ta ba kuma ba za a yi ta ba amma muna sa ran za a yi ta nan insha Allahu nan gaba. To kada ku mance sunan tashar mu Hausa 24 TV. Ni ne naku wanda ya saba kawo muku wato sharhi akan masana'antar Kannywood da kuma tarihin rayuwarsu. Mun gode sosai. Ku daure ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin ta haka ne za ku dinga samun shirye-shiryen mu akan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode sosai. Sunan tashar mu Hausa 24 TV. Za mu so mu ji ra'ayinku wato a comment section. Mun gode sosai. A danna subscribe gami da taɓa alamar ƙararrawa.